Ya manta. Suna taka leda. Kowa mai taka leda ne. Ba ku da baki ba ku da matsala. Yawa. Kuma ya kamata. Dogo ya aka yi a cire da wace. An daura. Khalifa duk da ma dai gani ga Khalifa the Nigerian military force Malam Nura shugaba Allah ba da zaman lafiya Malam Nura shugaba mana next ango ba another ango of the next day insha Allah bayan ango da ai daga shi ka san wallahi akwai ni aiki na bidiyo ne an godiya Allah ya saka mishi da alkhairi Allah ne can garin Lemas ko mutan zan tai mun ce can garin ana nufin jigawa ga daura aure nake abinda ban gani ba wannan wankan sa daban ne kamar wannan ne ya yi uku ne an gowa fresh a jebota fresh cire mana ban yi dan dauko fresh dan shege wanda mutum dan da yake dauka baya dauka ba kaga hoton da nake yi ne duk ba sai yayi dan mako mana za a samu ba haka ai za a samu ba haka duka ma nawa gaba daya sai da dan manya za a yi haka irin zai yi rama an kamanta dan manya kuma ma da kika yau arewa ga kuma arewa banji kamarorin nan suna ɗauka ko Suleiman ba ka san mu ne na yi hoto ne bara a cire mana aiki da kwasiya ake bidiyon da shi ake haɗa wani bidiyo ne kake yi ango Allah ba da zaman lafiya fatan alheri kai gari ce hadin ƙara tura kofa yi gidi bace se shugaba gani bai jan اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم Keme a baya ɗan dawo gefe. Ina za a gane ta ya ga ni ya fara kuma Allahumma salli ala sayyidina Bari da ki koma. dawo nan ke kuma dawo this time video kake yi video kai video da Allah kuma sallallahu alaihi wasallam shiga ko ya abin da ya dace wala ba normal ne ba Allah ya mana wallahi adireshi shugo Allah ya tsine ma Khalifa a ni ka aiki na inda tsira aiki ne video ne ba ki Aliyu video kai Khalifa kai ni bidiyo aiki na kawai video ne a kai fa kashi da smiley face kai in ka kara lebo ka kai na kuma da kai abba ba in ba ka shiga ba to shikenan amarya ba za ta yi riba amarya ta su wannan da kai yanzu Mr. me aka maka a cire ya wuya أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya nuna mana yau ranar auren abokinmu shahararren abokinmu wanda aka daura wato yan bash zamanin da aka sani da basir alhamdulillah ina wa kowa godiya wanda ya ji dauran auren nan gaskiya alhamdulillah na ji daɗi musamman yadda na ga manya-manyan mutane a wurin sun halarci biki gaskiya an jima ba a yi biki wanda ya burge ni
irin wannan biki ba saboda yadda daga mutane sun ba da gudunmawa kowa ya je kai tsaye wajen nan kuma kowa da ya je farin ciki yake nunawa na wannan biki alhamdulillah na so in ja sunaye kuma kada in ja sunaye wani ya ce ban ja sunansu ba kuma ya je ya ce haka amma dai duk wanda ya je dai mu dai muna godiya mun gode Allah saka da alkhairi Allah ya bar zumunci muna godiya sosai kuma a saurari namu ma yana nan zuwa insha Allah